Bismillahirrahmanirrahim. Ganin haka ya sa Zina ta yi ƙasa da hannunta daidai ƙasan mararsa. Nan ne fa ya ji ba zai iya barinta ta ci galaba a kansa ba. Carab ya cafke hannunta haɗe da zabura ya miƙe zaune tamkar wani zaki. Ita ma miƙewa ta yi ta zauna kamar yadda ya yi. Tsare ta yi da rikitattun idanun shi masu matuƙar kyau da tsoratarwa. Take tsoron yanayin yadda yake kallonta ya mamaye zuciyarta, wanda ta san wannan kallon da yake mata na gargaɗi ne. Amma ta bar sa ta yi tamkar bata san abin da yake nufi ba. Don haka ta soma ƙoƙarin sake matsowa zuwa gare shi, a tsawace ya dakatar da ita da hannun shi tare da daka mata wani irin razananniyar tsawa da ta firgita zuciyar Zinat. Har ta sa ta mannewa da jikin bangon ɗakin ba tare da ta san ta yi haka ba. Kallon shi take da bayyanannen tsoro a saman fuskarta. Take ya haɗe duk wani emotion ɗin da yake ji a gangar jikinsa. Fuskar shi babu walwala, sauke idanun shi cikin nata yana mai nuna ta da ɗan yatsansa. Ke, ba na son iskanci da rainin wayo. Ko an ce miki ni ɗan iska ne da ban san ciwon kaina ba da abin da yake min ciwo, wato gani jarababbe ko? Kin wani kwaso jiki kina mammanne min. To jarabar tawa bata mai da ni ɗan iska da bai san abin da yake yi ba. Kin ma rana wa kanki hankali wallahi, gani stupid na dinga miki ciki ke kina yawon zubarwa ko? To wallahi baki isa ba, bari ma ki ji wannan shine zai zama last warning ɗin da zan miki. Kar ki sake na kuma ganin ƙafarki a inda nake. Matsawar ba ni ne da kaina na buƙaci hakan ba. Ban san me yasa ma na yi tunani har na amince na zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwata ba. Da ko zuciyata kin isa ki hango ballanta ne ki samu waje a cikinta da damar zuban min da jini na? Ke, ko da kuwa mun koma gida ne ban ce ki zo gare ni ba. Ki je ki riƙe mahaifarki, ni kuma na riƙe joystick ɗina da spam ɗina. Ya ƙarasa maganar, oya, out from this room before now I finish you. Ya nuna mata hanyar fita da yatsan shi ɗaya. Hannu Zinat ta ɗaura aka tare da sabon tashin hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambata a ƙasar ranta. Wannan wata irin masifa ce ta jefa kanta da mijinta a ciki. Gaba ɗaya tashin hankalin da take ciki ya hana ta koge zo ballantana ta yi yunƙurin miƙewa daga inda take zaune. Magana take son yi amma sam ta kasa furta ko daidai da kalma ɗaya ce. Numfashi kawai take ja da bakinta, tana fitar da shi da ƙyar. Al'amarin nasa ya soma girman tunaninta. Sai da ta ji ya sake buga mata wata razananniyar tsawa sannan ta miƙe tsaye da sauri jikinta na kyarma ta rarumo hijab ɗinta da ke yashi a gefen gado ta soma ƙoƙarin zirawa a jikinta, sannan ta kwashi sauran kayanta a hannu ta ja ta tsaya tana kallon yadda gaba ɗaya yanayinsa ya sake canzawa. Ganin ta ƙi fita ne ya sa Zini ya sake tattaro sauran kuzarinsa da ya yi saura ya miƙe ya kamo hannunta yana janta. Mamaki da tsoro suka taru suka hana ta cewa komai, sai ma bin shi da take har ya kai bakin kofa ya buɗe tare da hankaɗa ta waje. Ya mai da ƙofarsa ya rufe da ƙarfi, banda bangon da ta dafe da hannunta babu abin da zai hana ta buguwa da bangon. Wasu hawaye ne masu ɗumi da ciwo suka zubo mata, ta sa bayan hannunta tana gogewa yayin da wasu ke sake bin kuncinta. A galabaice ya faɗa kan bed ɗin shi ya kwanta tare da rintsa idanun shi gam. A hankali ya ja lallausan bargo ya lullube jikinsa. Wani irin tsuma jikinsa ke yi tamkar zaki, ga sandar nan ta miƙe tsaye alamun tana buƙatar abinci. Tsaki ya ja tare da dasa duka hannunsa ya dafe saman joystick ɗin nasa. Yana mai sake jan tsaki a ƙasar ran shi. Daidai tsakanin bakin ƙofar ɗakinsa ta tsaya tana mai da kayan jikinta. Sai da ta tabbatar da nutsuwarta ta dawo gangar jikinta sannan ta nufi hanyar ɗakin Ummi saboda kwata-kwata ba ta son Ummi ta gano wani abu a tattare da ita. Ko da ta shiga ɗakin ma Ummi ta tarar zaune ta idar da sallar isha'i tana lazimi. Ummi ta dube ta tana mata kallon tsab ba tare da ta yi magana ba. Cike da nutsuwa ta ci gaba da abin da take yi a da Zinat ta haye saman gadon Ummi ta yi kwanciyarta. Lamo tare da ƙanƙamin jikinta wani irin kewar mijinta ke damunta. Kuka take son yi amma babu dama, damuwarta za ta iya shafan Ummi. A dalilinta Ummi za ta iya musguna wa Dini. Ita kuma abin da ba za ta so ba kenan. Ba ta son abin da zai sake hassala shi a kanta. Wani irin matsanacin so take masa wanda bata san tun lokacin da ta fara ba. Yanzu ita yaya za ta yi da rayuwarta? Me ya ruɗe ta da sha'awa cikin zub da ciki? Take zuciyarta ta bata amsa da rashin haƙuri da godiyar Allah ne yasa kika aikata kuskure mai muni. Kin zubar da 'ya'ya da baki san ko iya rabanki kenan a duniya ba. A ɓoye take goge hawayen da ke bin kuncinta har Ummi ta gama lazuminta da sauran addu'o'inta. Bacci bai yi nasarar ɗaukar ta ba. Tana jin motsin miƙewar Ummi ta shanye kukanta tare da goge hawayen idanunta. Amma hakan bai hana Ummi gane wani abu ba.
Daidai inda take kwance Ummi ta zo ta zauna tare da kamo hannunta. Me kike tunani kuma mama na? Kafin Zinat ta ce wani abu, Ummi ta kuma jeho mata wata tambayar. Sai ma naga kamar kuka kike yi ko? Zinat ta miƙe tsaye suna fuskantar juna da Ummi yayin da hawayen da ke makale a idanunta suka yi nasarar zubowa shar. Me kuma abun kuka? Tambayar ki kawai na yi fa. Sai kuma ki kama mun kuka? Menene yake damun ki? Ko wani abu shi dinin yayi miki? A hankali take girgiza wa Ummi kanta da ƙyar ta iya buɗe bakinta. Ummi, na cuci kaina, na duguza rayuwar gidana da kaina, ban san yadda zan yi abubuwa su dawo min daidai ba, tamkar da. Ban sani ba, ashe rayuwa ba ta da tabbas. Ban san abin da na aikata zai sa na tsinci kaina cikin kakanikayi ba. In dai abubuwan da suke faruwa suka ci gaba, bana tunanin zuciyata da ke ƙirjina za ta ci gaba da bugawa. Ummi, ki yi haƙuri, ban miki adalci ba a rayuwa. Duk tarin laifin da na aikata a gare ki baki guje ni ba. Ko canza mun? Ta ƙarasa faɗar hakan tana zub da ƙwalla. Ummi ta rungume ta a jikinta tana mai tausaya mata. Kukan ya isa haka. Abin da ya faru ya wuce, ki daina dawo da hannun agogo baya. Matsawar ina raye ba za ki taɓa kasancewa cikin baƙin ciki ba. Ke ɗin ɗiyata ce, ina kallon ki tamkar fari da 'yar uwata. Ganin ki tamkar madadi ce a gurina. Abin da kika aikata kuskure ne kuma ya wuce tunda kin yi nadama. Shi ma son zai sauko, kin san halin bakar zuciya irin tasa, don haka ki samu nutsuwa kuma ki yi haƙuri da duk wani abin da zai nuna miki. Kin ji diyata? Sosai Ummi ta dinga dirrashinta. Tana nan a jikin Ummi har ta soma gyangyaɗi, sannan Ummi ta ɗan bubbuga bayanta. Kwanta ki yi bacci, kin ji? Ummi ta miƙe ita ma ta samu guri nan kusa da Zinat ɗin ta kwanta. Abu kamar wasa, sai da su Zinat suka share kwana 2 a gidan Ummi ba tare da sun koma gidansu ba. Kullum dare sai Zinat ta shirya ta kai kanta ga dini don kar Ummi ta gane ba su shirya ba, amma yadda take zuwa haka take dawowa full, gargaɗinsa mai ƙarfi. Ummi ta so a soma nemo mata masu aiki kafin Zinat ta koma gidanta. A cikin kwanaki na 3 ne suka tattara suka koma gidansu har Ummin kamar yadda ta faɗa. Kwana 3 kenan da dawowar Zinat gidan dini, babu laifi al'amura sun ɗan canza kaɗan kasancewar Ummi da ke tsakaninsu. Addu'a dai Ummi take sake yi kan Allah ya daidaita tsakaninsu, ya sa zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa fiye da hakan har ƙarshen rayuwarsu. Kamar yau Zinat tun safe take aikace-aikacen gyaran cikin gidan. Aiki kawai take kamar wacce ta sha ƙwaya, domin ko ina ya yi ƙura tunda ta dawo kullum sai ta yi gyara. Shirin da Ummi ta ji yayi yawa ne ya sa ta fitowa zuwa kicin ɗin, a lokacin ko Zinat ta yi busy gurin aiki. Ummi ta ce wai har yanzu baki gama aikin ba ne? Tun asuba da kika sako ban sake jin ɗuriyar ki ba. Ki bar aikin nan haka man Zinat, ki huta, tunda muka dawo kike fama da aiki. Ki bar shi haka, gobe ne za a kawo miki masu aiki. Na yi wa Hajiya Turai magana kuma ta tabbatar min da gobe-goben nan za ta sa a kawo. Hajiya Turai aminiya ce ga Ummi. Sun daɗe tare tun farkon zuwan Ummi Najeriya suke tare sanadin majajensu. Zinat ta girgiza kai kawai. Ummi, gwara dai na so mu rage aikin nan kafin a kawo masu aikin. Kin san babu abin da yaya ya fi tsana a rayuwar shi sama da ƙazanta. Ummi ta yi murmushin jin daɗi. To ai shi kenan, Allah ya bada sa'a. Amma ki bari ki ɗan huta haka. Na ga ko karyawa baki ba. Ai yanzu zan ƙarasa. Dama kusan gamawa. Ummi. Mamaki ya cika Ummi ganin irin aikin da Zinat ɗin ta yi. Falo ta koma abinta ta zauna tare da kunna TV tana kallon Ziwon. Daga nan inda take zaune suke hira da Zinat ɗin, kafin wani lokaci Zinat ta ci rabin aikin gidan. Ko da dare yayi ma zagewa ta yi ta shiga kicin ta shiryawa Oga Dini lafiyayyen abinci da miya kala 2. Farar shinkafa ce da miyar pepper soup ɗin kayan ciki, sannan da miyar pepper soup ɗin fresh fish. Da ta ji kayan haɗi sai ƙamshi ke tashi. Sannan ta je ta shirya komai tsaf-tsaf a dining. Ita kuma ta je ta sheƙa wanka da haɗewa cikin doguwar rigar material da ta sha stonework. Sai ƙyalli take zuwa ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi a jikinta. Kar ku manta Zinat akwai son kwalliya kuma ta iya, musamman kit gare ta na kayan kwalliya. A hankali take saukowa zuwa falon ƙasa, ta yi masifar kyau. Sai ƙyalli take kusa da Ummi ta samu guri ta zauna, sai dai idanunta na kallon saitin ƙofar shigowa ne. Ummi ta kalle ta tana murmushi. Kai mama na kin yi kyau, yau Dini ba zai gane ki ba. Zinat ta yi murmushi. Kai Ummi, har wani kyau na yi? Sallamarsa suka jiyo ciki-ciki. Ya shigo falon, kunnen shi makale da waya yana magana. Da saurinta ta miƙe ta tarbe shi tare da karɓar briefcase ɗin hannunsa. Bai hana ta ba sakamakon idanun umunsa da ke kansu, amma suna hawa upstairs daidai bakin kofar ɗakinsa ta ja ta tsaya can don gudun ta shiga ɗakinsa ya yi mata masifarsa. A hankali ya sa hannun shi ya amsa jakarsa da ke riƙe a hannunta ya shige ɗakinsa ya bar ta nan tsaye. Bayan kamar minti 30 ya sako jikinsa sanye da riga bulu
da wando jeans tricota, sai ƙamshin turaren Hamilton Ontario ne yake tashi a jikinsa. Kai tsaye dining area ya nufa inda ya hangi umminsa zaune da alamun zaman jiran fitowarsa suke. A hankali ya ƙaroso gurin tare da samun guri ya zauna yana gaishe da umminsa. Ta amsa cikin sakin fuska da kulawa. Ya aikin? Alhamdulillahi. Ya cire wayarsa yana operate. Hankali Zinat ta yi wani irin miƙewa wanda gaba ɗaya ya sa sassan jikinta girgizawa, most especially ƙirjinta da yake suna kusa da juna. Dagowa ya yi da niyyar sauke mata ruwan bala'i, idanun shi ya ci karo da ƙirjinta. Kallo ɗaya ya yi wa rabin nonuwanta ta sama rigarta ya ɗauke idanun shi, amma duk da haka sai da yanayinsa ya soma sauyawa. Notice ɗinsa suka nemi kwancewa, ƙwaƙwalwarsa ta shiga calculating. Ya dinga jin wani iri a jikinsa. Cikin nutsuwa ta yi sabin ɗinsa. Ba wani abinci ya ci sosai ba, ya tura plate ɗin gefe, kasancewarsa bai fiye son cin abinci mai nauyi ba. A hankali ya maida bayansa ya jingina da kujerar da yake zaune a kai tare da ɗan zamowa kaɗan yana duban umminsa. Ita ma ummi shi take kallo tana taɓe baki. Ba dai har ka ƙoshi ba. Ya ɗaga mata gira ɗaya alamun haka ne. Kai dai ban san irin ka ba wallahi, kwata-kwata ba ka son cin abinci son. Dini ya yi murmushi kawai ba tare da ya ce wa umminsa komai ba. Murya a sanyaye Zinat ta ce ko na haɗo maka kofi ne? Falon ya ɗauki shiru har kusan tsawon minti 10 ba tare da ko tari ya yi ba. Sai da Zinat ɗin ta kuma maimaita tambayar ta tukun muryarsa a dake ya ce please ba na son damuwa don Allah. Aikin san ina bukata kuma me na takura ni da questions. Jin haka ya sa Zinat ɗin miƙewa a hankali tana jujjuya mazaunanta har ta shiga kicin. Idanun shi kam a kanta. Abin da ya tsaya masa a makoshi ne ya samu ya haɗiye da ƙyar. Yana hangotowarta da yadda take motsa ƙirjinta. Ya sa shi sake ɗimaucewa. Take ya wurga wa kansa tambaya, what is wrong with me? A hankali ya kamo lips ɗin shi na ƙasa yana cizawa da ƙarfi har ta ƙaraso. Ta aje masa kofi a gabansa, bai daina cizon lips ɗin shi ba. Cikin dakiya da mazantaka ya soma sha sosai ya sha kofi ɗin. Ummi ta zuba masa idanu kawai tana kallonsa, sak mahaifinsa. Kusan har ya so ya zarta Muhammad Aliyu da komai. Ya dube ta yana murmushi. Ya aka yi face love? Ta harare sa. Ai nan ka fi kauri. Ga abinci an baka ka zauna ka ci kaki ci sam sai ruwa. Tsam ya miƙe ya soma taku. Face love ni zan je na kwanta. Bacci nake ji tare da sakar mata murmushi. To Allah ya tashe mu lafiya. Daren ranar sam Dini kasa rintsawa ya yi. Kwana yana matsa jikinsa da ruwa. Da ƙyar Dini ya samu ya rintsa sakamakon wani irin filin da ya dinga taso masa. Hannun shi ya sa duka ya dafa joystick ɗinsa da shi yana juyi. Sai wuraren asuba bacci mai nauyi ya yi nasarar ɗaukan shi. Washe gari da safe ya bar gidan ya wuce ofis. Zaune yake a ofis ɗin shi, aiki ya yi masa yawa sakamakon matsowar ƙarshen wata. Kan shi duƙe yake yana fama da aikin rubuce-rubuce da ke gabansa. Ya ji nokin ɗin ƙofa. Kansa na duƙe ya ba da izinin shigowa ba tare da ya ɗago kansa ba. Munir abokinsa ne ya shigo cikin ofis ɗin da sallamarsa. Dini ya amsa ba tare da ya ɗago kansa ba. Ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin haka ya sa Munir tsayawa a bakin taga yana kallon shukokin flowers ɗin da ke zagaye da surrounding ɗin gurin. Don ya san tun da ya iske Dini kan aiki ba zai taɓa sauraron sa ba. Mawar ba gamawa ya yi ba. Sanin da ya yi masa na mai matuƙar son aikinsa. Kusan minti 15 ya yi tsaye sannan ya soma takowa a hankali zuwa bakin makeken tebur ɗin da Dini ke zaune. Ya ja kujera ɗaya ya zauna yana duban Dini. Sai lokacin Dini ya ɗago rikitattun idanunsa ya dubi Munir da su. Har ka gaji da tsayuwar kenan, in ji cewar Dini. Ba dole na gaji ba. Na ga alamun sai na kai ga zama tukun za ka samu lokaci na. Munir ya miƙa wa Dini hannu suka gaisa. Yaushe ka shigo garin? Dariya Munir ya yi. Shekaran jiya wallahi na dawo yau kuma na ce na ganka ko bai yi ba ne. Wani irin farin ciki ya lullube Dini. Ya ɗan yi murmushi har dimple ɗinsa ya lotsa tsantsar kyawunsa ya sake bayyana. Yana son a dinga nuna masa kulawa. Munir ya ce aboki lafiya kuwa? Irin wannan farin ciki haka? Babu komai. Ni ma haka na tsinci kaina. Dini ya jingina bayansa da kujerar da yake zaune a kai yana jujjuyawa da shi. Munir ya ce, ya Ummi da Zinat ya rigima? Sai Dini ya yamutsa fuska sannan ya ce, Ummi tana lafiya, ita ɗaya da ce dai ban sani ba. Munir ya sake yin dariya. Ba dai ka ƙi ka ɗauki shawara ta ba? Da yanzu an wuce gurin. Dini ya ce, kai, ba na jin zan iya bin wannan shawarar taka. Domin yana da yawa kai ka ce na samu 'yar talaka na aura, yayin da ita kuma first love ke son na auri kaskantacciya kuma mara galihu domin faranta ran Zinat. Ni kuma bana jin zan iya, don haka nake jin zan haƙura da Zinat kawai. Ok, Ummi ta kawo maka shawarar hakan kenan. Dini ya ɗaga masa kai kawai. To why not kai abin da ta ce? Kai ni dan Allah raba ni da wannan shirman. Nan dai suka gama maganar su suka shiga wata hirar duniya.
Wayarsa ce ta ɗauki ƙarar sauti mai daɗi, a hankali ya sa hannunsa ya janyo ta daga jikin caji yana dubawa. Sunan umminsa ya gani yana yawo a kan sikirin ɗin wayar. A hankali ya zare daga jikin cajin ya manna wayar a kunnen shi tare da yin sallama. Muryarsa a shagwaɓe ya ce, "Oh no, face love, don't do this to me please. Dan Allah ki bari na zo tukunna ga kalar su, kada bad ɗinsu ya min yawa." A ɓangaren ummi kuwa murmushi kawai ta yi tare da cewa shikenan ba damuwa sai ka dawo ɗin. Okay face love, na gode. Love you so much. Love you too my son. Munir na zaune yana kallon su har ya gama wayarsa, yana sha'awar yadda umminsa ke kulawa da shi. Da yadda shi ma din ke kulawa da mahaifiyarsa, al'amarin nasu mai matukar girma ne. Hira suka ci gaba da yi kafin daga bisani Munir ya yi masa sallama ya wuce. Karfe 9 daidai na dare ranar yana kishingiɗe a kan kujerar 3-seater yayin da ummi ke zaune a gefensa ta sa Zinat ta yi kiran masu aikin da aka kawo. Ɗazu shigowarsu ya yi daidai da runtsa idanun shi da ya yi. Bai yi tunanin da gaske umminsa za ta iya masa irin wannan auren wulakancin ba. Shi ko a tarihi bai taɓa jin inda aka yi irin haka ba. Har suka ƙarasa shigowa cikin falo bai buɗe idanun shi ba, ballanta na arewa yanayin su kallo. Zinat ta samu guri nan kusa da shi ta zauna. Yayin da masu aikin suka sake gaida ummi tare da Ogadini, wanda shi kwata-kwata bai ma san ta inda zai amsa musu ba, don haka ya share kawai abinsa ba tare da ya ce komai ba. Sai ummi ce ta amsa musu tare da musu nuni da su tsaya can nesa kaɗan. Numfashinsa ne ya nemi tsayawa sakamakon ji da ya yi yanayin scent ɗin falon yana neman canza salo. Har lokacin idanun shi a runtse suke gam, bai da alamun buɗe su. A hankali ummi ta kira sunan shi. Dini ya amsa ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Na'am face love, ka buɗe idanunka man ka gamsu. Ga su nan. A hankali muryarsa a sanye ya ce, gaskiya ba zan iya kallon su ba face love saboda ba su yi ba. A canja wasu masu aikin idan akwai. Iya abin da ya iya cewa kenan. Ya yi shiru tare da gyara kwanciyarsa yana juya musu baya. Shi kaɗai ya san yadda ran shi yake a ɓace, har wani sama-sama numfashinsa ke yi. Ummi ta maida idanunta kan 'yan mata guda 4 da ke tsaye a gabanta, tana musu kallon tsaf. Guda 3 daga cikinsu Hausa Fulani ne, yayin da ɗaya daga cikinsu ta kasance yare, sai dai tana jin Hausa sosai kasancewarta 'yar asalin Adamawa ce. Ba su da wata makusa a jikinsu. In aka ɗauke wacce ta kasance yare, ita ma rashin addini ne kawai makusanta. Kuma daman ita bata saka ta cikin waɗanda za ta haɗa da tilan ɗanta ba, sai ta zauna a matsayin mai aiki. A hankali ummi ta sauke ajiyar zuciya tare da basu umarnin da su koma ɗakin da aka sauke su a ciki kafin zuwa gobe. Ita da Zinat 'yar kallo ce, ba ta da ta cewa domin babu damar yin magana. Suna wucewa ta sauke nauyin ajiyar zuciya tare da sakin numfashi, sannan a hankali ya soma buɗe idanun shi. A hankali ya soke su fes akan umminsa, harara ta watsa masa, shi kuma ya kashe mata idansa ɗaya yana mai cizon lips ɗin shi. Kamar an tsikare shi ya miƙe hanyar step. Washe gari ummi ta sallami masu aikin, sai dai ta bar Laraba wacce ba musulma ba domin aikace-aikacen gidan. Tun daga lokacin ake kawo masu aiki iri-iri gidan, amma sam Dini ya kasa tantance wacce zai ɗauka matsayin wacce zai yi auren sirri da ita. Idan ummi ta yi magana sai ya ce shi bai samu wacce ta yi masa ba, kuma hakan da yake bai wani damu Zinat ɗin ba, kasancewa ta san halinsa da ƙyanƙyamin tsiya. Cikin haka Dini ya siya wa Zinat fom ɗin jam, kuma sannan a hankali lokacin rubutawa ya yi ta je ta rubuta. Babu laifi, ta samu abin da ake so a kwas ɗin da za ta yi. Abu fa kamar wasa, duk wacce aka kawo sai Dini ya ce a'a bata mushi ba. Cikin haka wani dare Dini ya kasa riƙe sha'awarsa. Sha'awarsa mai shayyan ƙarfi ce tun yana azumi da shan magunguna, har magani ya zo ya daina aiki a jikinsa. Don haka ya yanke shawarar kawai gara ya je zuwa ga matarsa. Yana zuwa ko ya samu kyakkyawan tarba daga Zinat ɗin. Ranar tamkar sallah ce a gurin Zinat, dama ita ma ta yi mugun kewar mijin nata, sambatu babu irin wanda bata yi ba, har da kuka. Shi kuwa yana gama sabis ya miƙe tare da sake tamke fuska ta tamkar wani zaki, amma kwata-kwata hakan bai dame ta ba, ballantana ya ɓata mata rai, tunda ta san ta wannan ɓangaren ba haka halinsa yake ba. Ita ce ta dagula komai, ta ma gode da yadda ya kawo kansa gare ta, kuma hakan shi ya fi komai yi mata daɗi. Tun daga lokacin abubuwa suka sake yin sauƙi, jifa-jifa idan ta ƙurewa Ogadini dole a lallaɓa a je gurin Zinat ɗin, ita kuma duk lokacin da ya zo a shirye take da ta ba shi haɗin kai, duk da tana jigatuwa a hannun shi kasancewarta mai saurin yin release a wajen sex. Bayan wata 3 Zinat ta samu shiga Lagos State University tare da dalleliyar motarta, Formatic sabuwa dal. Al'amura sun yi mata sauƙi, rayuwa tana gyara mata yadda take so tare da sabbin ƙawayen da ta yi a school. Kar ku manta Zinat akwai son ƙawaye da ɗaukar wanka, shi yasa duk inda ta je ba ta samun matsala gurin tara jama'a.
Bayan shekara 3, hayaniya ce kawai kake ji a cikin babban hall ɗin da ke cikin Plasnew Rolls Family Estate, wanda ya tara manya da ƙanana na cikin dangi. Kasancewar Lahadi ce ƙarshen wata, kuma shine lokacin sada zumunci a tsakanin wannan family ɗin. Bayan komai ya lafa, gaishe-gaishe da shawarce-shawarce ya biyo baya. Aka ci gaba. Family an yi taro lafiya yayin da kowa ya kama gabansa. Hajiya Mariya wacce aka fi sani da Mama ta Abuja, yaya ce ga mahaifin Dini, uwa ɗaya uba ɗaya, zaune take